Imam al-Aini yake ganin cewa ana samun lada kenan a alakar mutum da masallaci zuwan shi da kuma wata bangare biyu. Ba zuwan ka ne masallaci kadai yake rubuta maka lada ba, har da komawanka gida. Wannan kuma falala ce daga Allah. Imam an-Nawawi a cikin al-Minhaj yake cewa idan yanzu na tashi zan fita, dama na shirya na yi wanka zan tafi kasuwa ne karfe 1 saura, sai na yi alwala a gida sai na ce to bari mu biyo ta masallacin nan nayi sallah sai na wuce kasuwa. Kaga a fitana a gida asalin babban makasudin fitana shi tafiya kasuwa, shi masallaci ribar kafa ne. An fahimce ni? In yanzu kaga na riga na yi sallah, in na zo ko kasuwa zan wuce, da haka na yi shirin kasuwa, na sa kana na yi komai, kawai yanzu hanya ce za ta kawo ni sai in yi sallah sai in wuce. Imam an-Nawawi yace cikin farlan Allah ana fata zaka samu wannan ladan kai ma. Allah ba zai hana ka ladan ba, koda kuwa a ce ba masallacin, in dai a cikin niyoyinka da fitowarka akwai tsayawa a masallacin, yace kana samun ladan. To amma yanzu kaga da ka tashi anan ko ba gida zaka koma ba, kasuwa zaka wuce, to anan ne daga inda zuwanka ne za a baka ladan, daga nan kuma zuwa kasuwarka wannan kuma dama uzurin ka ne daban. Niyyar sallar ta riga ta tsaya daga lokacin da kai sallah a masallaci. Amma shi wanda ake bashi zuwansa da komawarsa gaba ɗaya masallacin ne dama ya fito da shi, ba abin da fito da shi sai sallah. Abdul, ka gane bambancin su kuwa? To shine yake cewa an daka Allahu ma tasabta. Kun ji ruwaya ta zama ba? An daka Allahu lugatul yaman ne. Allah madaukin sarki ya baka abinda ihtasabta, abinda kai fatan samu, kullahu ajma, dukkan su a dunkule. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa mai an daka Allahu ma ihtasabta kullahu, la shikenan magana ta kare. Amma manzo Allah yana maka cewa fa ladan zuwan da komawan duka kake samu, sai manzo Allah ya ce ajma, a hada Allah zai baka. Za a baka ladan zuwanka misali 10,000, a baka ladan komawanka 10,000, lada 20,000. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna mana irin falalar da mutum ke samu in ya fito sallar jam'i masallaci. Sai da zaka na gane babban asarar da mutum yake idan yana sallah a gida bai fito